kamar yarwa ni ko dai jikar wancan ba. Sai ku faɗa musu Fadima ce daga Fadima to ai shi kenan. Ina son mai son Imam Ali kai ko da shi arne ne. Ina kin mai kin Imam Ali kai ko da limami ne. Ko kai waye ko dan waye baka so shi baka zam shege ne. Soyayyar Ali farilla ne ba sunna ba ai tilas ne. Lambaika Rasulallah, lambaika Rasulallah. Ina mai son tafiya aljanna to ga hanya nan kyauta. Ina mai son abuwar Allah cikin gaugawa to gata. Tafiya dai ta tafi yau mai shirin ya je zo nan ga hujjata. A halin manzon muka so suka bi su ni masu ne ko fata. Lambaika Rasulallah, lambaika Rasulallah. Ashabu Rasulallah tafiyar mu ba ta yi wayin harba ku. Makunnan rama mai kunshin raba lallai tilas da ku. Auliya wallahi fani ne kabir na Rasulullah rabu da ku. Abul Aitam kai jigo ne a gare ni san kafarilla ne. Salamu alaika ya ainihin kamali ta kai nake koyaushe. Salamu alaika ya ainihin tajallis ka wuce kushe. Amincin Allah ya kara tabbata ga na fari zuwan karshe. Amincin Allah ya kara tabbata a gare ka Rasulallah. Lambaika Rasulallah, lambaika Rasulallah. Me zan yi na nuna ina son ka kuka zan ko ihu zan yi. Wallahi Rasulu ina son ka ina kaunar ka duk yanayi. Ina burin gamuwar mu da kai na rera yabo na ga masoyi. Da kai Allahu ya min baiwa yabon kai na sami yanayi. Lambaika Rasulallah, lambaika Rasulallah. Zuwan ka zuwa ne in ka zo a bar kowa ai shi kenan. Guda ɗaya ne kai kaka nan kuma kaka can wai ya haka nan. Fadar ka fada ce in ka fada to shi ya fada mun gane nan. Ya ce kai komai yanda ka so imamul kulli Rasulallah. Lambaika Rasulallah, lambaika Rasulallah. Ruwa ne ke wankin dauda rubutun tawada sai dai allo. Saman sama tabbas dai nisa mu zauna dukkan mu sha kallo. Akwai magana yau zanai ai wasu muku ba su da hakilo. Bakin rijiya ta wuce wasan ka afka za ka kwayo kwalla. Ina kaunar ka Rasulallah ba na gajiya kun furtawa. Ina kewar kabun sona yaushe ne wai za mu yi gamuwa. Ina neman dauki a cikin kada nake san dacewa. Mai nema ba zai rashi ba da kai aka raya na rayawa. Lambaika Rasulallah,
kusa an kare zance ina zancen wani ganawa. Karatu baya faɗin sa tafakkuri mata kana ganewa. Mafaɗi ma ya gaza furtawa siraɗin babu lakara. Lambai ka Rasulallah, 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 lambai ka Rasulallah. Shine bai aikata san rai ba, bai rayu da insa ba, bai bar mu da yunwa ba, bai ce mu yi sata ba, bai ce mu yi gori ba, bai ce mu ki sunna ba, bai bar yin sallah ba, kuma shi bai huta ba, ba dan baya so ba, sai dan tsoron rabba, kyauta ba yi ta saba, tausai shi ne a gaba, gajin kai ban mata ba, komai shi ne a gaba, kuma shi ba Allah ba, ya abin yake ne duba, ya babba dan babba, lafazin sar daɗin jibarun rahmani Rasulallah. Lambai ka Rasulallah, lambai ka